Allah ka kai ni gadar gaya. Aminu alaikum salam. Dan Allah ne yake ɗaukar yan fim? Nan ne yake ɗaukar yan fim. Me kun? Mun zo ne dama ɗauke mu. Okay, to akwai dan wani gyara da ake yi a ciki ko ku dan tsaya. Yan gama. To shikenan. Dama ne na gaya ni sai fuskan mu kawai zai gani. Aminu alaikum salam. Na wuni. Lafiya kala na gaji. Nan ne ake ɗaukar yan fim? Ji wata gaja. Ita ma fim ɗin ta. Zaki dan iya koma da kanawo. Abin da ya daman na gadar gaya. Kai do kowa ya zo ya dangwala da rasu ne. Da wannan mai kamar fara ita ma fim ta zo yi ne. Shi ne da kya gane mun hanya yau. Wanda ita ya fara ce ku fa. To mu uwa. Mu ne farko mu ne. Kai dan tsaya kan ku yi mana fada nan. In ma ta ka mai sai da dinga fitowa mama. Ke sai ki fitowa yarinya ita mama. Ba shikenan ba. Dan tsaya wallahi ba ki shiga. Mu muka fara zuwa mu ya kamata mu fara shiga. Sama fa muka zo. Neman sa wai daga nan. Irin tun yaushe shekara 2000 ina so na yi fim. Kai ba kai kallon watan keri kawale kuwa? Alhaji jihadin yan gidan yaro wani fim ne wanda Amita Bacha yake hauro katanga. Kai ka taɓa ganin wata durowa wai da Amita Bacha ya cikin kucci huta he? Ka na ya bakin cikin da Allah ya ɗebe ma bature albarka da yayi TV bai yi hanyar da zaka bi cikin talabishin ka esko wanda ke aikin ba. To yanzu ni kaina ina so in zama wani shahararren jarumin fim. Ka gane? Mu da ma fina-finai suna suka tara. Akwai wannan gidan fim ne na madagwal yadda ka sani kuma tun da ka ga na garzayo daga Sokoto na taho tun da Sokoto ka duba kawahu na hannu fara kohato kwato irin wanda kan mora Aminu alaikum salam. Malam nan ne? Nan ne ina. Inda ake ɗaukar yan fim mana. An kira ki ne? Me kika zo yi? Wa zai kira ni? Me kake nufi? Ko kin kawo wasu sakon kaya ne? Ban yi kama da jarumai bane ko me? Fim din zaki? Ana sha wata ce ta kira ki tace ki zo ki same ta. Iko Allah ka ga wata kamar wadda mala'iki yamma rawai ita ma ita ko fim din tattawai. Idan kana zaune nan ba wanda ba gani ba. Wato madagwal na ganin ayatu. Madagwal ai mai jama'a kenan. In kaga wasu wanda suka shiga wani ma gabaki ɗaya da ka ganshi. Nan ne? Nan ne. Wato ko da yaushe kala ai kowace irin halitta amma in ba an niya ba har na barzahu wani zai iya garzayowa daga kabari ya ce fatalwa yake so a ɗauke shi. Za ka ga kulɓa kiwon Allah za ka ga siffan mai fari da ja kalar barewa da mai dogo. Yanayin da ake yin fim mu yaro. Nan ne baba. Nan ne? Dan ka kace ne ma. Alhamdulillah ya. Ai ko ga bakin kura kake baba dole ka gode ma Allah don shi wajibi ne ubangiji ɗaya ke kashe ubanka a kira sallah ka ɗobuta ka je zuwa gaishe shi ya za ka yi. Addu'a ta ce dan da ina yi ne yau Allah ya karba addu'a ka za ka shiga fim. Ba za ka bi kuya ba baba. In ga babban gida yara na suka sai bidiyo na ga yanda ake yin fim. Suka hau mota, suka hau abun nan na ga tsofaffi yan uwana su ma suna da rawar da za su saka. Yaro bi na a hankali. Baba wato a takaice dai kana so kai fim. Yanzu in ba da rashin tunani baba kai da ka kai gargara. An fara barbaɗa ma gishirin mutuwa alamomin kusantar kabari sun tabbata gare ka ce wani to fim ɗin wa haka son mu ne matasa masu jini a jiki mu ya kamata a ce mun shiga fim kuma saboda mu a cikin fim ɗin mu ya bambanta da sauran fim mu fim muke na da sakonni yanzu abin da ya kamata irin albarkar da Allah ya saka a gona da irin abubuwan da suke tsira min matun bitul ardi irin min bakali hawa qissa'i hawa fumi hawa adasi hawa basaliha baka duba qur'ani ba baba kwana nawa ya rage ma ina ganin ma da ya ka wuce bagare baba yau shekara na nawa yaro ina duke Allah ya taimake ni an nuna min wannan gida ka ta min koma gona alqur'ani na bike wallahi na bike yaro shawar ta ka tuna fa amma man saqulat mawazinahu fa wa fi ishatir radiya wa'annan ma'aunan ka je kai abin kware ko kana samun rahama don ka ganka da ganin ka ba tsohon Allah bane kai kuma ba a raga ma Allah ba cikin kurfiya yaro dakata da albarka na zo yaro in kana son albarka sai in shafa maka albarka in tsinuwa kake so in shafa maka wallahi in na ƙara duka Allah ya tsine mu yaro ka bi na a hankali mana me gida dan girman Allah nan ne ake dauka baba nan gidan ne ake dauka ai kai yanayin yanda na ganka matsayuwarka ba ka gaji fim ne ma wannan yaro na gode tsayon ma kawai da kai ta fim ce da Allah wannan an samu wani manomin da yake sha'awa da Allah a bashi a'a to amma ni ba ka aje mu a nan wun ba a bashi da Allah yaro Allah ya ma karshe irin na Amita Bacha ba biya ma irin wannan tsofaffin irin wannan tsofaffin sai su shekara 7-8 ma ba su ci nama ba in wannan tsofaffin idan suka tsine ma ai sai ta bika duk wanda ke iya shekara 7 bai ci nama ba ya zama kwabra in ya ciji mutum zai iya mutuwa to ni ba shi bane damuwa ta da ya tsinan ko shine likidur ibn kirkindi shugaban marasa kunyar duniya na duk duniya kai ni ba wai ma tsinuwa ba ka san Allah mu ba zan boye ma ba tsoho ba mu muna labe aka yi duniya wani tsoho assalamu alaikum wa alaikum salam malam da Allah nan ne ake fim nan ne ake yin fim
Nan ne kamfanin Madagwal. Nan ne kamfanin Madagwal. An gama alhamdulillah. Daga India, Hyderabad. Kai dakata. Kai sa idonka cikin nawa. Daga ina? Hyderabad. Daga Hyderabad kake. Ka san af mu ce a ce lagani lage. Ka san dawa ka sani a Hyderabad. Kai. Kamar lalle gayan nan. Tim ya zo ko? Kamar a haɗa mu. Muna haɗuwa da kai sai na ma dukan gasi. Ram can dirje ta siyasa. Nahi, hamna hi choringe. wato a in na fito a abto kana boss. Ana haɗa mu sai na ma 1 plus 7 dash. Mi gidan nan gidan kuna ganin aya. Ai na gaya ma ko wanda tun yau Ka ga wani shi wannan yayi tunanin nan commercial toilet ne. Kamar yana jin kashi ko kai. Wai ina zuwa ba gane ni bane. Kamar ya ban gane ka an rubuta sunanka a goshin ka ne. Ba nan ne ake drama ba gidan Madagwal? Shekara ta 10 ina waka. Na ki yin kuɗi. Allah yanzu shine kaga ta kare ma ka dawo wurin Madagwal. Ai ban gane zancen ba. 70-150 kaji karatun masu faskare ka dangare. Dora ba. Baba ka fece kawai. Na ga no kana ji. Dala ka samu wani aiki. Ba matsala. Baba wa'annan mutanen ka san Allah. Ka ji malama kowa ne mun san goshi. Ni ba zan ma tsaya daga waje ba ina ciki. Kai da Allah ya bari waje ka zauna waje. Kaga gidan duk ne nake. Kai. Baba na. Yanzu yaro. Kai ba ka zo na banne yaro. haka ka zo ka dawo baba. Na me yaro. Wani rabo? Na me yaro. Wani rabo ka zo ka kwashi rabon ka ce. Mutanen ku da Allah ba raba ku da rabo ka zo kana. Hitler ya ji raugari ku ji tsoron bindiga tana harbi ku ji tsoron bindiga tana harbi ku ji tsoron bindiga tana harbi maza kashe bindiga kar ka tashi da su sarkin arewa ke na kake ji guda ɗaya ne kai ai kurum kun san nan a ina kuke darin na jawatu mubi kenan ba fim kuka zo yi ba waje ajiye makaman yaƙi ka ba kowa a cikin siyasa hannu dattijo me kake a nan nemi guri ka zauna kowa ya sa hannu a nan Darakta ka taimaka ka haɗa ni da wannan abin. kun taɓa ji an ce dijango mai akwatin mutuwa to fim ɗin ne na shirya shi sai kun fi sharo kan kuɗi kun fi shi arziki amma mu ba irin ɓangaren fina-finan su muke yi ba saboda haka ni ba ma yin kowane nau'in fim in ba na horo ba to horo fim nake yi kun san a cikin horo fim za ku ga an cire kunne za ku ga an kwakula ido an fasa mutum kwanya kar ku ɗauka da wasa ake yi da gaske muke yin wannan da gaske kuke? Da gaske ne sai dai duk wanda muka yi wa za mu kai shi asibiti a mai magani wannan abin da kuka gani kun sa hannu a takardar nan ko da baka samu kuɗinka ba Allah ya ma cikawa to za a ba 'yan uwanka dukiyarka ka kalli wani fim ibil dai na horo ba to gaba ɗaya jaruman ciki ba wanda bai mutu ba saboda haka tunda kuka riga kuka yi sainin da mu babu wanda zai fita Haruna! Na mai gida? Bakinmu sun gama zuwa? Duk sun gama zuwa. To a rufe gate. To. Baba, ina rigar mutuwa? Baba, kai za mu yi maka cikin sauƙi akwai rigar da za mu sa ma a cire maka wuya za mu sa ma kan roba. Baba, kar ka ja ma dole ɗaya wallahi ka mutu. Yaro ne yanzu ma a mace nake yaro. Ƙara kanu za ku yi kawai yaro. Baba, tashi ka koma yanda kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ni Allah bai ba wani rol mafi sauki wanda za a iya ɗauka ta na fito ko da kuku ne a kicin. A kicin kake son fitowa? Ko da kuku ne. Ba matsala za ka fito a kicin amma za a watsa ma tafashashen manja. Wata sabuwar azaba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ranka ya ba wata ni da aka ce min Madagwal industry na yi tunanin irin fina-finai ne ake irin su kucce hota irin su koyi milgaya. Dan ya fi karfin irin fim da na aza aiki. Ai tun da ka shigo
babu fita yana motsa ka ɗauce min kansa. Yaro ka gani ne daga noma nake wallahi tun ina karami yaro wajen shekara 40 kenan aka ce ina kamu da S ka kuma wajen ku ba kwa san me S wallahi S ne da ni kuma ba kwa san me S. Waye gaya maka baba ko tsan dace da kai baba he kai fim din nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi yalla bai ka taimake ni wallahi tallahi baban bata san na zo ba. Oke baba kuma bata san kin zo nan ba. Wallahi bata san na zo. To dadin ta kenan kina mutuwa kin ga kawai zuwa zame mu binne ki bata sani. Yalla bai mu daga Hyderabad muke gari ne nisa. Hyderabad ni da kai. Dama tsakanin mu da su akwai dabi ko? Wallahi na da tafin din love. Inda ci na love. Wai dama dama. Na da tafin din love. Akwai sin din da zami za a datse maka hannu. Za a sa ma hannun roba. Zan kai shi dan Allah dan Annabi ka taimaka mu wallahi ni ta katanga ma na Allah mun shiga. Dama akwai sin din da zami ai zaki hawo katanga amma in kin duro zaki karye saboda haka za mu karye kafar. Yalla bai dan Allah dan Annabi a taimake ni wallahi fitsari nake ji. Ba wani fitsari da in kashi kake ji ka yi shi a nan gun. Na zo shi kowa ban Allah ba ka ce ina jin kashi ba. Kai! Eh! Zo! In kashi ne a nan gurin muna da masu kwasassa. Wai sa yayi sa a wurin. Mata yalla bai. Mata. Ce haka madawale. Ai da na san darun na wata industry ku kuka ci ana bin wani. Ashe kashe mutane. Ba kai ka dinga mana Allah ya kine. Kaga kai zaka fito mana a boss. Kai ne nan ake yanke maka hannu. mu India din din love miki. Kenan ka ko. Me love? Ban san shi ba. Ni harbi a cire kai, a cire kafa, a cire kunne, a kwakula ido shi na sani. Dan haka ka san me fara min da dan sakwatancan. Action!